mafarkina ni gamo da masoya santa ya shiga zuciya mai hasken idaniya kama da sarauniya kirarta ta indiya dawo gimbiyar bani so na rabe da ke so nake na daɗe da ke jirgin so ya ɗaga da ke da ganin ki na watsake karki ganni ki mai ina da buri babba bugu da ƙari dawo babban mafarki na ya za a yi cika ko na so hayya akwai gurin kwana amma shimfiɗa ta ina so hayya na ɗaukar zalla da kiyashi cikin sana kwaso hayya cikin mafarki na ga iska na guje ta taso Allah cikin buri na raini soyayya mafarki na haifi jayayya mafarki da na sani ƙiya tsumagiyar hanya yin haɗin kai ke da ƙawa an rabuwa agunki na samu karbuwa kin sadaukar ni kin kace kin ga kin na rikice ban ya rake ba na ƙura mafarkina ni gamo da masoya santa ya shiga zuciya mai hasken idaniya kama da sarauniya kirarta ta indiya dawo so na rabe da ke so nake na daɗe da ke jirgin so ya ɗaga da ke da ganin ki na watsake karki ganni ki mai ina da buri babba bugu da ƙari dawo babban mafarki na ya za a yi cika ko na so hayya akwai gurin kwana amma shimfiɗa ta ina so hayya na ɗaukar zalla da kiyashi cikin sana kwaso hayya cikin mafarki na ga iska na guje ta taso Allah cikin buri na raini soyayya mafarki na haifi jayayya mafarki da na sani ƙiya tsumagiyar hanya yin haɗin kai ke da ƙawa an rabuwa agunki na samu karbuwa kin sadaukar ni kin kace kin ga kin na rikice ban ya rake ba na ƙura mafarkina ni gamo da masoya santa ya shiga zuciya mai hasken idaniya kama da sarauniya kirarta ta indiya dawo so na rabe da ke so nake na daɗe da ke jirgin so ya ɗaga da ke da ganin ki na watsake karki ganni ki mai ina da buri babba bugu da ƙari dawo babban mafarki na ya za a yi cika ko na so hayya akwai gurin kwana amma shimfiɗa ta ina so hayya na ɗaukar zalla da kiyashi cikin sana kwaso hayya cikin mafarki na ga iska na guje ta taso Allah cikin buri na raini soyayya mafarki na haifi jayayya mafarki da na sani ƙiya tsumagiyar hanya
yin haɗin kai ke da ƙawa rabuwa abunki na samu karbuwa kin sadaukar ni kin kace kin ga kin na rikice ban ya rake ba na ƙura mafarkina